Akume bakin magana, ayyau mana zo zan yi magana, ayyau magana, ayyau da magana, ayyau da magana. Fresh miya na zo ma tambayoyi, na san zaka ban amsa cikin zafi ko ruwan sanyi. Me al'ummar mu suka dukuba suna yi, kuma cutar da goban su suke yi. To abu na farkon sa shine shaye-shaye. A yau season 1 episode 7 nayi kiran yi. Har na bayyana hauka ne makomar mai shaye-shaye. Abu na biyu sa zinace in na tuna wannan musifa na kan rasa me zan ci. Don wannan al'amari ya kazance ya kai matakin da ya fi kwatance duk mai kwatance. Kaga wannan musifa ba ga yara ba, ba ga manyan ba ga tsofaffin ba. Maganar gaskiya mun saki Allah. Wannan ne yasa kullum muke kwalla. Ga yanzu har lasisi ake yi wa fasikanci, ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci. Wannan musifa ubangiji kai mana sassauci. Da farko zan fara kiran matasa wayanda suka dauki zina gasa, ya san hakan yana sanya nisa da ubangijinsa, sannan sai wahala dorewar arzikinsa. Don baya kyautatawa wasa sai dai karuwarsa. To ta yaya Allah sai albarkace sa, sai ka ga da uwarsa suna fama kan 200 ya ba karuwarsa 10,000. Yakan yi ya saya wa yar iska shawama. Allah sarki wadda ta haife shi ita koloma, ya kai yar iska ta yi kwanan yesu. Mama ga zafi ga sauro ga jakarta ba ko sisi, baka taimakon uwa da yawa, ba mai cin kudin ka sai mai hotel karuwa. Zai fi mai yin wannan hali ya daina an karuwa ce ka mata tana kallon kawawa. Idan ta tasa ya gobe ta tura kawa, jibi kawa tura kawa tun da ka kiwonwa. Bari yanzu in juya akalata wurin magidantan da ke da mata, ko tambadaddiyar matar da mijinta wadata ga lafiya amma take bin kwarata. Mi gida bari in fara ta kanka, ina ga kai kama kowa hauka. Kana da mata da ya biyu ku dan hauka, me yasa kake so in ka mutu lalle wuta zaka? Ga matarka ko me kai lada za a baka, amma rashin tunani irin naka har wata macen banza a waje ce za ta rude ka. Mata kuna yi na juyo kanku kuma, mai gidanki yana can ya dukufa nema. Wani kasuwanci yake wani da koma, amma kike ci mai amana kamar kura da nama. Malamai na wazi kin kici wuta za ki kema. Karin abin takaici kaga har so ya bi uwa ya biya ya bi ka ci sofan wofi. Ba sauran Allah shi yasa musibin ke kara karfi, in ka shiga yinuwa ta kona ka rana ma zafi. Akume bakin magana, ayyau na zo na gama magana.